Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yau 22 ga watan da shekara ta 2021. Jumada aji. Takwas ga Jumada aji hijira na 1442. Allah ka cece mu duniya da lafiya. Wannan musibin da ke aukuwa a duniya da duniyar Najeriya, Allah ka dauke mana shi don albarkar Qur'ani da masu zuga su da wawayen da ake sawa su da waɗanda suke dariya. Allah dukkan shirye da su ba masu shirya ba, Allah ka rike su don albarkar Qur'ani. Allah ka dauke wannan musibin dare da rana ka zauna da Najeriya gabar ce mu kullu da hali da sake lafiya. Kare lafiyar mu yadda muke haɗuwa a nan muke gane fuskoki, Allah ka sa mu gane fuskoki a cikin jannatin na'im. Allah ka sa mu gane fuskoki a cikin jannatin na'im. Allah ka sai mana ilimi da hasada da kin juna tsakanin mu da albarkar Qur'ani. Allah ka sa duk wanda ya hankoci jin mu ya sauka kada alheri ka rinka masa alheri, mu wa ka rinka mana alheri. Allah ka ƙara mana yarda da alqur'ani da aiki da alqur'ani. Allah ka maida mu ƙarƙashin kaula wa bi'ida wa taqrara bil qur'an. Mai kaya yana cewa la yattaqizul mu'minuna likafirina awliya'a min dunil mu'minina. Shi abin da yake faɗa mana a nan dokar a aya ta 28, mai imani da alqur'ani zalla ba gaure da an ce mu'mini karka dauki mai rike littattafai, in ka dauka ka zama shi wanda ya dada alqur'ani kadai yadda annabi ya rayu da shi, to baya son kafiri, baya riƙon kafirai masoya. Arne da ban son alqur'ani, mai hada wani da alqur'ani da littattafai kafiri ne. To mu'mini ba mu'minai ba su rubar alkafiri na arna auya su dauke su masoya, min dunar mu'mini da su bar masu imani ƴan uwansu masu imani. Kada wani mai imani ya ɗauko wani wanda ba mai imani, mai fita cikin mai imani to ya fara. Doka daga Allah, in dai kana so ka zamo tare da Allah Mustafa na wasu, to kada ka yi mu'mini mai imani, kada ya riƙi kafirai. Waye kafiri? Wanda duk Qur'ani bai ishe shi ba sunan shi kafiri. Ya ɗauke shi auliya'a masoya, ka zuba sarmi waliyi, auliya'a rulers ne na waliyai masoya. Min dunil mu'minin, ga mu'mini ka ɗauki wanda ba mu'mini ba, ka ce shi ne na farai abokin shawararka, ka hallaka kai mu'mini. Allah sai ya ce wa man, namiji ko mace, malami ko almajiri, ya alzalika, ya so kafiri ya bar mu'mini, ya yi alaka da kafiri ta koye da bayyane da ƙauna, ba zai sami da zafi shi a addinin Allah shi ba kowa ba ne. Doka ne daga gare ki, ba daga gare ki ba. Falaisa minan mai fi shaifin rufin kamar kowa na shi na zuciyar shi. In an haɗu fi rikita za ka cire kan kari ne. Falaisa minan mai fi shaifin
shi ne a addinin Allah ko yazo yana koriya masallaci mai addini ne to a wurin mu'min mun dauka mai addini Allah ya ce Allah ne a wurin nan shi Qur'ani wayayyen littafi ne sai ce illa sayyidin an martariyar kawo an takabu min bulqa a hawan biyar ne kawai gidan ku biyar ne su gidan su wajen 40 60 an haɗu da sabisa a gaisa ga su da farin ciki ana zauna na kaira sai da kai da su duk ɗaya da kuna zaune lafiya ne ba wani tashin hankali domin cikin dare ya zo su kona gidan ku su ce gobara a kai kaduwa ya yi tsari illa an tattaku min hum tuba sai dai kuna neman kariyar kai kariya ba wannan da tsoro da cikin zuciya ba ne kariyar kai kariya mai yawa kuwa kuna ganin za su karku sun fi mu yawa wannan sai ku nuna musu soyayya ta baki amma zuciya lafiya lau kai wace kuwa maka wannan tsari to ka bar Allah ka je takardar wani macece wai yuhadzirukum Allahu nafsuhu ara samu ka hakuri Allah na tsoratar da mu kai shi din in ya kama ba za ka kwashi wai yuhadzirukum Allahu nafsuhu Allah na tsoratar da ku akhir wa idza zahir rizqun biyad da muka dade biyad da muka dade din da ka dauki wahala a kanka sai an koma gare shi murfi ko Abdul Jabbar yace kul hidi in tukhu in kun koye kuna son kafin rai magana dai annan nan ake yi kai kace daga can wurin ku daya kun kace in tukhu in kun koye ma fi sudurikum a cikin zukatan ku ka dalar da ku ya sabi da su aw tubuduhu ko kuma kuka bayyana ma bilin kuka ce da ku da su ɗaya ne ya alamu Allahu Allah ya sani ya alamu Allahu Allah ya sani wa ya alamu Allah yana sani ma fi samawati abin da ke cikin sama wa ma fi al-ardi abin da ke cikin ƙasa wannan aya da ake faɗa mana mu mun jarraba mun gani garin nan nazo ba fi shekara 5 ko 6 ba sai wasu bayan Allah musulmai ne kirki ba nan suka zo suka gaya masarkin zazzan wari suka gaya masa sandalaji suka gaya masa cance suka gaya masa kokar cewa za a yi fada a karaba amma za a ci mutunci musulmai aka yi mutum ɗan bibi na da zaka ce to wa zai iya zuwa dan da aka ce cance ne ya kace in ya tafi an san shi sai cance ne ce ina ga wannan zai tafi ya kira ya karanta mu ga komai da zai faru mummun abu ba kuma sai ne faru aka ba moto da direba na wani hasar santan aka ce mu je an ba su da su cikin dukkaninsa muka je sai na fara sauka a mugudi na da yan izanda da yan dariƙa na ce ku da kuke kasan tibi suka ce muna jin kamar da gungu yadda kake yi yan kamar da gungu muna jin ka na ce to ku sai makami masallacin ku nan da muku da Qur'ani da ku sallah ba amma ya abin da zan yi ga muku kenan dai da gaske su ma don guda ma an ce kana son kwaya fara su kwarai na shige muku ne mu su boko ba da annan su suna nan ce wai da su gabaki ne har ne masu tafiya tsirara duk hausa mu kudi kai ka gani ran da tibi ko ƴan matan tibi suka himmatu za su kama hausa wannan wani ya su ma ne musu gargadi kuwa ce alagata da alagata alaga wannan ne kan kama sai ne suke kokari rana a tsaye zo ne sallah sai ne kira ko kasdin kamar masu hankali na ce abin da ya taho da ni musamman da aka tashi na yi zango a makurdi na yi zango a boko na zo za ki ban ga kowa ba amma na zo wurin ku yau abin da zan faɗa nan zai yau kunji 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 kunji
kunci kuma ga wanda suka aiko ni kuma wurin ba ka aiko ni kuma billahi ladhi sai an yakin amma za a fara da kisa da wayo haka kuma annas suka fara kashi yan jirani Hausawa da kawai jirani suka gama da su sannan sai suka gama da Hausawa da aka yi su annabi sannan suka fara da su dan ga Hausawa abinda nake son gaya wa makaranta sai wani dan uwan bire ba duku da miki musulmi ya ce ma'angungu da jana'an da zai ka gaya ma guni shi in can ba annabi muna nan tare da su muna zaune lafiya na ce yayi daidai na ce na guri sai na shi inda ba a ce ni ma sai na je wannan sarki kinan ne yanzu yake kai wannan dan banzar sai na je gurinsa da ni da dan tare ne shi ma muka gaisa sai na dauko ni dan makaranta mu mai karatun allo muka shiga tare da shi sai aka ce kowa ya fita daga ni sai sarki shi ma na gungu mai kira sai ka ce sarkin zazzabe ce a gaishe ka da mutumin ka cancan ki wannan da ake ta kokarin a tashi ayi a kokari ba ni da dadi mun muna can ba ma jin dadi to ya sa riga ke da malam samari da mun kun dibo manga sai miki akan gudun a kujar mu yake yace malam gungu ce na Allah sa sarki ka bada yace Hausawa sai mun kore su a da kasuwa mu za mu nace ya kun to ka in ma ba kai haka ma ba za a zauna lafiya dama Hausawa mun je kasan su nan ma tsiya suke yace a kashe ka malam gungu kaga na abinda aka aiko ni na tabbatar da shi sai ce a hundu niki wato a ban kuɗi a cikin asusu ta musamman a cikin baya za ka kirgo kuɗi a lokacin naira 100 ba ƙaramin kuɗi ba haka ba ina ga maka hannu ne ba sai na zarce yin bi can ma shi ba a kai ba kai ina zuwa na samu sarki bi shi bai da abin karanta a duniya sai Qur'ani ina da kira madrasa bai da abin karantawa a duniya sai Qur'ani bai zina bai shan giya bai ƙarya bai cin kayan haram uban wannan sarki ƙarya kake yi cikin kayan haram na samu sarki da shi da wani sarkin hanya suna zaune na ce ina son ganka cancan gina ya kuri shi wancan ya ji cancan ni ya ce ma bala Muhammadu a ta da cancan gina ya kuri sai zan kanka ya ce sarki ba cancan gina ya kuri ba akwai musiba kaji abin da ya dauke ne kawo ya shiru ya dafa Qur'ani sa sai ce sai dai mai wannan ya taimake ni ya ce mutane ke biki a yake marana muna kai ne ina faɗa ki a yi marana daga inda za su tashi su je su gaya ma a ya ce amma wannan da na rike shi zai taimake ni baka taimake da sunan kuwa ka koma kuwa ibin ka tabi ubanka na sake dawowa na dauki suma da Musa na zo na yi wa'azi na ce kun ga cocinku na gimbin nan jugunawa za su tara makami su yanke mu sai aka ce kwaya ya sha ranar da Allah ya afkar da shi kasan Allah bar wasa duk abin da na faɗa maka ne ya faru ya ma ninka amma abin nan da sarki ya faɗa Allah sai ya rike ne duk lokacin da arna suka zo sai a gama da su su da kansu suka zo tuba to abin da nake so da ni da kai in Allah ya faɗa in ba za ka bi kai tafiyar ka in Allah ya ce za a yi shi to za a yi shi sai da abin ya aukura na aukuwa ka san wanda suke kira da mata na maza Muhammadu yaron gungu ya ce Muhammadu yaron gungu ya ce ya dubi wanda ya kira da Usman na san a dandamu ka faɗi yawwa amma mutumin taraba da kace Muhammadu Usman ya sani ni ne amma kace malam Usman to daga dande a gidan dan shaka mu kafin da gidan babana ni suna na Muhammadu ne Usman na mai amma dai kibi bai ce Usman don haka dan uwa yace la yattaqizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'min kai fada mana da shi da abokin fada naka kai fada da kazauri fadar da kazauri ya fita kazauri a musulunci ko kai ka fita a musulunci a ci an zaba doji da wannan fada naka ya faru a zangon kasab liman izala limamin dariqa aka ci hannu sulhu a kai suri da aka yanka kamar farin kare ne kan kare a zanguwa ya faru ha taskiratan lil mutaqin za a yanka dariqa to wanda da kokarin kashe da yanka shi
za ka dai da ba za ka kokari mai kashe shi domin in ya kashe su zai dawo kanka tazkiratan lil muttaqina tazkiratan lil muttaqina ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منكم تقى kana cikin sun duka duka ko kuna moto ne ana zagin musulunci duk kin so da kai gobe kai shuwa duka ka eh azir kuma ba mu nasu wa ila allahi almasir qul sayati in tuhu in kun koyi so ma fi sudur ko abin da ke cikin kara zan au tudu ko ka bayyana ya nan wallahi ai Allah ta sani shi wai alam wanda yake sani ma fi samawa ta abin da ke cikin sama wa ma fi al-ardi abin da ke cikin kasa wallahu allah ala kulli shay'in qadir bisa komai yana da iko sarakuna mun arewa kullum an tashi har ma da sarkin sako da wannan tutu dai sai sarkin kare na mun to ka san ka'idar sarautan gargajiya foundation shi qur'ani to yanzu ya bar qur'ani ya koma boko daga boko ma ya koma shashanci dan daura mutum ne waya gaji ubansa ubansa mai faskare ne yau shine sarkin masu faskare to wannan gidan sarauta kakkaf na arewa gidan malamai ne idan ka zo sarautar zanzo wanda suka zo ka kwace ranar sallah malam Musa malami mai aiki shine duk inda kake gidan sarauta dabo malami ne daga Guyello ya tafi Kano bai gaji sarauta ba kula tani sarki Sulaiman ya mutu ba malami aka nada dabo ba kula tani kusurin Guyello shine dabo da kiyaye ne da kyau saboda haka duk gabaki ɗaya gidan malamai ne sai kuma aka samu jikoki jami'ai to barna ta koma ta farko ce aha mun jibo Ya Allah ta tudu kullu zamsum wa idza khayrun wa hudan wa ma amilati khayrun tawattu lahum bayna wa bayna wa alam ma'inda wa yuhatirukum ma'ula yau ranar tashin kiyama ta jiru kullu nafsin ka girmama kanka kana gonanka yau makuri ne da ta jiru kullu nafsin kowace rai za ta riski sai kawo wani irin minjaye da alfaki ma amilat abinda ta aikata ran abinda ta aikata sai Allah ya zaba maka alheri min khairin nadale mudara an akan din din ta an halar ko da shi gaban sa sallolin sa ajrin sa in abinda Allah bai so yin abinda Allah ke so sai a kawo gaban sa wa ma amilat abinda ran ta aikata min su'il mumuna min su'il mumuna tawaddu nafsu ran kana so ran nan lauda anna bayna ruh sakanin ita ran wa bayna ruh da zaman amadan a samu fitan rana faduwar sa amadan zamani baidan mai nisa ka ga mu makaratu kawai fitan rana zuwa faduwar sa yana so alisan tashi da lekin inda zaka zama da littafi dan wannan na baka shawara ka zo wajen alqur'ani ina godo ne babban malami gani kamar na rago yace wai ga wata kissa na mata mai ba da shawa insha Allah sarki ga ilimi a duhu kuma ya dadace wai hadirukum Allahu nafsa Allah na tsawata da kukansa wai hadirukum Allahu nafsa Allah na tsawata da kukansa wallahu Allah ra'uhu mai tausa sarai da ibadin da bai Allah ka yarda wa baki bai mu wannan karasi mun ji mu kuma yarda ko mu kiyaye karbi wasa da shi muna son kanmu kaga wannan ma ka kare kanka ne a nan tukun kafin faduwar shi ashe ka so kafiri kai ba musulmi ba ta karfi kasuwa ba a America China ai na kasuwa kamar cika alƙawari kana alƙawari da shi ma magana mai kyau zaka ga masa kudin sa sisi ko mu karkare ki ka yadda ki ce ka maka karkare shi yau ba magana so wace sai sake dawo yace kulka ce musu annabi Muhammad
kaga Qur'ani da mu nan yanzu yake ba Annabi Muhammad kaji da mu yake sai ce in kuntum ku ni kai ke bai ce yuhibbuna ba sai ce tuhibbuna Allah inda gaske ne kuna son Allah ba da baka ba farki in kuntum idin shar'iyya in kun kasance ba yuhibbuna ba wa tuhibbuna al-mala jamma kada mu ne tun gano ne tuhibbuna Allah kuna son Allah fadabi kuni ku da Annabi Muhammad wanda ya daga gaske yana son Allah to ya bi Annabi Muhammad idan ka bi wani ba zan kira suna balle wani ba ta mun karatu da sunan in ka bi wani duk dan maza ba ko duk wani hanya daban baka so Annabi Muhammad ba kai kai qul in kuntum in kun kasance tuhibbuna Allah kuna son Allah fadabiuni annabi Muhammad ya ce to ku yi akwai jawabi yace akwai yuhibbukumullahu Allah kuma sai su la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah in kun kasance kuna son Allah fadabiuni sai ce ku mabiya na ninja kubi yuhibbukumullahu jawabu shar'i nabilin Allah zai so Allah zai so ku wanda bai son Annabi Muhammad bai son Allah kuma da soyayya ake cin nasara kaga Musa da yake gidan Fir'auna ba a je ba gaba tsakanin shi da Fir'auna da matan sa wa al-aitu alayka maharbatan kabilan ba sa son shi amma suna son yaro wa al-aitu na je ba alayka akan ka Musa maharbatan wata soyayya min ni daga gare ni ba yadda za su yi ni ina son ka su ma suna son ka wal tasna ala aini duk shaka tuka za su yi ina kanku ai haka yi mana ngana je gidan Fir'auna kai ma haka akai maka ai malali dango yana son ka ayi shirya kanka kaza ka laji barka shi wa idan sana kan mu ba don haka ba da mun kaiwo idan sana kan barka Jafar Kariyar Musa Abubakar fance ka kace a Annabi Musa kai ma haka fance ka kai kai ma haka idan nan na kan ka ba don haka ba a wannan don baka yi karatu ba ka taka wayannan malaman kura da fada ba akwai wanda in ya kafa maka ido kawai sai to je ka ya dade al'abi to zalin shi ma na tsafi ne wani kuma zai dubi ka mu za ka wa to ka kaka rana to amma da yake ka yassa muka rika kaga har yanzu duk sai mutuwa suke ana kashe shegu a biya lalace muna rike da littafin mu kuma ya rasa zai kashe mu zai karbura mu musulmai mu kashe musulmai da kashe su ko ta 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 da suke ka ga ta ne kawai kamar za suna nan ka ga wannan ya goge a sha wannan ayi wannan a ta wannan ayi wannan dare ya fita tsirara ya wannan ya je ya ce yana karanta alqur'ani da kai nake tsirara ya zubar bukata ta biya za mu haɗu da shi daidai ko mu ji ko sai mu haɗu shi musulmin qur'ani shi ne musulmi duk wanda ba musulmin qur'ani ba kafiri ne shi ko dubawa ban yi ko waigawa ban yi wannan littafi shi ne littafi shiga aljanna idan ka zo shiga jirgi kasan turai dole ne ka zo da ticket din da aka baka ka shiga jirgin ko to shine Annabi Muhammad wannan zaka shiga jirgin Annabi Muhammad idan ka taho da wani takarda ba kai ma ba za ka zo da takarda ba ka dauko takardan ma wallahi billahi alladhi kaza yake ba za ka zo ma da takarda ba kai ma takardan kai zaka zo da shi kamar malaika mutuwa da zuwa kake na zuwa Kusu Allah kuso Annabi Muhammad Allah zai so wai ga fitna kun zunuba kun laifin kuma an kana son Annabi laifi ma zaka yabe shi kuma ba a bukata ka kara wani bar je ana yabe maka ka kara wani to kai dan ta addare wai ga fitna kun zunuba kun zai ga mutum to jama'a mai magana nan ka dan mana magani kaji ya ce idan kana so ya so ka kaso Annabi Muhammad
to idan ka kira annabi Muhammad ya maka wannan abu ta aikin Allah ka dan fare in zaka fara gaci ya Rasulullah sai ka ce sai ka ce inna lillahi Allah ka yi mun don annabi Muhammad kai arme ko kai ta wayon mutane na najiya Allah ka yi mun don san da ka daura mun na son annabi ka bi da ran kawai mai karfi irin wannan ne zaka yi biye biye mai karfi ne fa mai power ne fa mai yanda yake so ne fa mai wadata ne fa kai ko matiyaci ne fa shi ko shi adda komi Allah ka mun kawai Allah ka kare Allah ka buwaye ka mun kawai shi kuma annabi Muhammad in ka ce yayi domin shi kuma zai kira wa zai kira to idan annabi Muhammad bai da wannan matsayi saboda kakana Shehu Tijjani Abdul Qadir Ibrahim Khalil sauran ƙari kuma sauran masabobi ba kace don darajar ubanka ko darajar uwarka hada mun jirgi guda zamo musulmi mukhlisina lillahi kuna fa alillahi ghayra mushriki nabi ka zamo ba kafiri bane kai zarkake ke ne da ka roƙe shi buƙata ka biya kaga su ma sama da su suke bada kurkura shine kurkura dan ne kurkure da ka ba da magana tinwa zai ka zamo zuciyarka da Allah sarki ka dai kai ta karanta Qur'ani ka samu kurkura ba ta karanta eh kaga sai ban sani bane zubbun ma nayi wanda kila lokacin kai baka fara ba wani ne ban ce maka na dubu ba ni ne na ce maka dai nayi da jawwa kuma ta ci din ai na yi ta da yadda da ita da gaske ne ranar da kuma ya bude mun labulan bayan labulan ya ce ƙarya ce na bari amma ya ci bari ga maka kadan ya ci ni kudi nake so tun daga zo duniya duk sana'a kuma ina koyar da ni idan na je sai a kana ne idan na je banki sai na iya wando da na iya wando da jamfa ba ke babban rika masha Allah ya saba da shi lokacin mun dinkin wannan la'abin nan hannun in nayi ma ba a bani sai ranar wani yaro zo daga zaki ya ce yana neman aure ya ce aure malam kuma roƙon haka sai na shirya hatimi da kaina sai na bashi sai aka ji aka yi aure ka ji aka ji yin da yake so in ka gane waran buka ya kalubu ma ya sha wa ya fara ma ka daga kuma da khiyar garin su Adamu Jos akwai malamai manyan wajen garo kamar guda goma har da ma ta Qur'ani da wata azumi sai aka zo da Hatimi Yusuf ba Yusuf kawo ba Hatimi Yusuf kafin duk garin aka kasa rubutawa sai aka zo kasuwa na ce malaman garin nan 1973-74 sai ce malaman garin nan duk ba wanda zai iya rubuta wannan Hatimi sai na ce ma yayana magani sai wani mai anawa ya ce ai ba zai iya ba ce ba ni zai na ce zan iya sai ce to in ka rubuto kar ka wanke ka kama rubutun kuma duk ranar da kai naira uku ne 70 kiri naira uku ne kowane rana na je na zana Hatimi da gudu na kawo masa ina ganin ba yau ya mutu ba baka da zai kanu nuhu a jama'a da mai karfi ni ko ba wanda ya dabe ni ba a ban naira uku eh ban naira azumi kwana 30 ba irin na dauke wani yau ba naira uku ko so 30 sai da ma sai bi na kudi ya sa na gaba kullu naira uku ba ka ga ya sake mun wa'azi dai wannan wurin dai shi ne wurin ka na ga ya kare saboda ka shi yake zaba ma ma a rayuwar abin da zaka yi ko yawo maganin da kake kai Kano Kristo daga yayin kai dutse ba shi zaba maka ba ya ba noman rake kaka da ba kai rake magana a cikin dare wallahi hak da hurun mai yawan gafara ne rahimu fi jin da kace mu jimu na Allah na a gaila ne na malamin nan da za a karsa masa bokoki
malam subuh daga sunan jani su sun kawo rabin miliyan nan ko ya kamata a ce mu ba da miliyan sun kawo rabin miliyan sunan ja da Allah kana zo kuma kamata a bita sai a maka gida ko kudin jari ko kuma kudin aure yace ulka ce aqimul laha bi Allah kawai dan uwa mu bi Allah dan uwa mu bi Allah dan uwa mu mine mu bi Allah war rasula mu bi annabi Muhammad kaga da yazo nan sai ce war rasula manzo ai ya kira shi da sunan Muhammad da Muhammad da Ahmad duka guda biyar ne amma duk suran yana so ya tabbatar maka manzo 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 shi dai wannan suna ya ayyuhar rasul ballik ba ya ayyuhar muhammad ya ayyuhar rasul ballik ma unzila ilaykum ar rasul manzo bayan tawazzur in sun watsar sun juya fa inna allah hakika allah la yuhibbul kafirin allah bai son arna la yuhibbul kafirin allah bai son arna oh oh wadibo aya na 34 da 34 akwai masu cewa annabi Adamu ba annabi bane to sai mu dubi Qur'ani gundari shi muke muka yarda da shi shi ko muke aiki da shi shi muke fata a tashi da mu ran tashi kiyama mu ga mu a cikin hakkin Qur'ani yace inna allaha astafa adama inna allaha astafa adama Allah ya zabi annabi Adam to da ya zabi annabi Adam da zai connection ya hada tsakani bai kira wani ba sai ce wa Nuha o kai da Nuha annabi ne to shi kuma Adam ne bai maka inna Allah safa Adam Allah ya zabi Adam wa Nuha ya zabi annabi Nuhu wa ala ibrahima mutanen gidan ibrahim ya zabi ibrahim ya zabi isma'il ya zabi ishaqa ya zabi yaquba ya zabi yusufa wa ala imrana ya zabi dauda ya zabi sulaiman ya zabi zakariya ya zabi yahya ya zabi isa kamar ce ba haka ba lalle kai musulmi na kare على العالمين دب دنيا كما أبا أبي شيء عن النبي بان كان هذا أبي قبانك إيه قال لهم أبا قبانا شو سبب جنائي بيان وأنا ما بيأتي في البيت أنا قال هذا وأنت عن النبي لقمان بقيني لا قلنا مجيب نايتين سبب جنائي إيه نكمل قوم الناس أبي الناس أورا رصا قمي أكل ليكوس سنتي shi ne a da Luqman ko da baki ne da ya dubu banka kaji me fasara da gaskiya to inda gobe ne yace eh kaddara ko da baki ne tunda annabi na ka san ko sai ni amma da abuka ai baban mu ne wallahi da zai ce to ko baki ne ya dubu banku banka ma ka fara masa Allah saba Adam Allah ya zaki annabi Adam wa Nuha ya zabi Nuhu wa ala Ibrahim da ayyan Ibrahim wa ala Imran da ayyan da Imran bakan nan aka samu Maryama ba ala alamin da bisa duniya zuriyatan satori ba'dha fa Qur'an shashi min ba'd wallahu sabiqu man yawji ni alimun man yawji ni kai ma shi ya zabe ka nan yanzu kana can kana yi Allah ya zabe ka da Qur'an dare shi kake karantawa da rana kana tafiya kana tuna izifin da ka ajiye dare yayin ka dauka shi ko gogana kawai yana jiran ya bude kallo ne kawai an ce da shugaban America ai ya ba shi ma America din ne kai ko kana da aikin yi duk mumin yana da abin yi
duk mai imani yana da gumin abin yi, shi ko bai da abin yi, bai da abin yi, bai kace da cejo a saurara, a saurara, a saurara. Kafin mu shiga shi da babu shi ke ce shin alwashi, muna da gini yanzu a bayan masallaci, kana gaggawa Allah, Allah kafin kwamitin masallaci ke kuma ka ban kuɗi in zo in ƙarasa gini. Ajujuwan nan da ba ka kujeru, ka ba ni kuɗi Allah ya sa ma yaran nan fanka. Allah ba yaya na bane, amma ƴaƴan ɗan uwana mumine ne. Allah kar su wahala, kai alwashi da kai da Allah, to Allah zai maka gaskiya. Da ranar yi ka zo kawai da ce malam an kama aiki sai ka aje min nawa. Izi qalat imra'atun, lokacin da wata mace ta ce, ka ji Qur'ani, imra'atun matan wa, sai ce matan Imrana, matan malam Mika'il, matan malam Ibrahim, matan Ibrahim kaza, matan malam Ali, matan Alhaji Ciyaman, matan malam Mustafa. Imra'atu Imrana, matan Imrana. Tace rabbi ya inni ni dinnan baiwarka nazartu laka na sha alwashi da kai ma fi badani abinda ke cikin ciki na dumba ta gashi ma. Tace muharrara, ba tace muharraratun ba, muharraratan ba, tace muharraran ta namiji tace so na dan tashi fata kabbar minni, kuma alkawarin nan da ne da kai ka amsa min in jika, kaga ana koya maka idan ka sha alwashi zaka yi, kace to Allah ka karba min, karka kunyata ni, kuma kan mayar da magana, kana magana da shi sai tace innaka domin kai, wannan ba zaka yi ba, innaka kai ba innahu ba, innaka kai anta samin, kafi kowa yi wani al'alim, kafi kowa yi ilimi, kaje ba ni al'alim in ji matan Imrana. Wannan abin da ya same ta yana samun kabarin gama fasara. Wallahu sai aka zo da jumla arila. Ana so a cika wannan takata, wallahu a'lam, ana gama nan wa mun. Ai Allah ya fi kowa sanin bima waga, kamar kace innahu abduka wa bunu abduka, anta khalaqtahu, anta amatahu, wa anta tuhyihi. Da kai mai faɗa da Allah wa ya fi sani. Allah. Wallahu a'lam, Allah ya dubo sanin bima wa ba abme ta haifa. Sai ga maganar ta. Qala rabbi inni wada'tu unsa, sai tace walaysa zakaru kal unsa, abinda take so ta faɗa, walaysa al unsa kal zakari, mace bace kamar namiji ba, shine ka'idar karatu. Amma tunda gogan ne ke ranta, sai tace namiji bai zama kamar mace ba, shine ana duka sai tsaya ina kallo ina mamaki. Ka gama duka ne sai ma wancan duka da ya kwanta kasa, ko soja da kake kallo ko filin yaƙi kaje, sai a ce wani su yi kaza nan, don wani ya zaburo fam fam, sai su tsaya kai kom kai nan kai bishi, an san wanda zai gudu, an san wanda zai tsaya, ko kuma ku yi nan, to ku kuma ku tsare nan, kar ku bar nan, duk wanda kuka gan shi daga nan ku bar shi, wanda ya yi daga nan ya zo ku harbe shi.
ko matsayin ku iya nan ne su ba za su tafi bakin wuta ba amma su ma bakin wuta su ne don ina ce walaysa zakaru kal unza tace ai namiji ba kaman mace ba ai mace ba kaman namiji ba ba ga ne kuma cike kokari sai ya ce kai mace mai kaman namiji kaman maza sai dai kokarin ne ba tace wani san mai duwa na kira wannan yar Maryama baiwar Allah duk Qur'ani ba Aisha ba Khadija ba Laura ba Hawwa ba Zainab duk wata wani kira kira ya ka aje su Maryam kawai ya kuma Qur'ani duka baki da ashaban Annabi sai sai yaran gidansa ba shi kare aka kira amma ba a ce babu ba ai akwai mabiyansa jami'a to sabiquna al-awwaluna sai ma ka san wannan ne ulaika al-muqarrabuna to ai ka san su ne ko a wanda Annabi yace su tsaya wurin ka ai ka san sa fa ne ko amma bai kira sunan su ba wa inni uiluha ina neman kariyarta bika ka kula da kawratan da nake maka magana bika a wurin ka wa zurriyata abinda din zaka haifa ka kare ta da zuriyarta kuma Allah kai mun haka mina shaytani ga kai mutme daga shaytan da ke gebe ar-rajim wanda aka nisantar da shi gaba da rahman Allah ke ba ka ada ka ta ana haifa maka karan da fatiya da falaki da nasi akan yaro kuma da ake dama ta da ikama ne da mai anan ka karanta falaki da nasi karanta fatiha karanta kursiyu ka samu yaron ka kuma a rubuta fatiha a rubuta ruwan da za a rika bashi a rika dan bashi yana sha sai zo ne ba wani ba a rika bashi wani kayan bature na su Mustafa sai ka kiyace ga dinon me ko moto na zuwa ya ji hon sai ya juya ga moto kaga ya zama dabba ana hon hon sai juya ga moto ne to sannan ya mordiko fatama ya girmar da Maryam nabatan zirarwa hasana mai kyau ba wai a kowace rana tana girman shekara ba wannan fasar su sakatare ne yan boko su mata don ran a to yanzu girman shekara kafin shekara uku ta taba sama nabatan hasan yanzu ga yaro nan ɗana Abdul-Jabbar kullum ana zuwa da shi masallaci nan yake ganin ubansa ke kwana masa shikenan shi bai san wani abu ba sai Qur'ani sai masallaci saboda haka in ya girma firamar shekara bakwai ana wani abu bata lokaci kawai zai je kama laura ya san sani shi ne na batan hasanan shi kuma ɗayan ba zai bace sai ya je gida zai kuma gidan ba zai yi ba ba samu na batan hasanan ba samu na batan hasanan shi kawai abu da tibi ya kallo kawai an ci su imrana imrana sun ci ruwa ne shi ke nan na batan hasanan yana masallaci yana makaranta yana karatu karfi da shi bare imran wannan daya da kuma Mustafa da shagam wannan Mustafa mahaifin sa ya rasu imran na karami bai fi Allah Jabbar maka da shi mahaifin wannan ya rasu uba na shi da shagam na sai kai sabon gaba aka sa hadin da shagam kai imran ko ta ina ka samu kotsawa sai ka samu tsawon gaba ka tsaya
ni da an aga ran mu da muke da dan shaka mun dungurun ma aka ture mu muna sabo na biyu wani da yazo kawai sai ga imrana ai dan ture dawo sai shi kawai sai imrana ce wannan sai Allah mai ce wannan ya rika imrana shi duk da baka ta sai jaji mai zakar da wannan ya sabo da zakar so kai duba mu ce kuma ita ga mu ai nan mu ai imrana Allah mai ce da imrana ta karanta rabbon da suka karanta mai to shi ake ce na batan hasanat ba wai kai tubi kamar ka shahara ta banza ba ba ka rabuwa shi da shi na batan hasana wa kabbala ha zakariyahu zakariyahu shi ya tarbiyarta a gidan annabi take fa kace ubanka ma da mito mu gani a kafa kace ubanka dan dambe to sai a gura a gani wa kabbala ha zakariyahu zakariyahu shi ya goye ta annabin Allah kullama dakala alaiha zakariyahu almihraba kuma yace zakariyahu shiga masallaci wadara inda harin ka sai sabai da abinci ko malama suka ce abincin kayan itaciya masu kyau da menene daga wurin Allah in Allah zai kawo kuma da kuwar Allah ya biyo a aljanna kan akwai da dofi masu da kuwa qala zakariyahu yace ya maryamu ya zo da kallashi abincin an ne lalle haza sai ina aka samu wannan kuma qala tace huwa min indillahi kautan Allah ne daga Allah kaga da mu ake in kaga baka da shi ka tafi wurin sa kawai ka je ka ci gaba da sana'a tsakaninka da Allah dare yayi ka tashi ka gaya masa kawai Allah kaga dai ba kowai kuma magana da ba kuma gaya maka ma kai ka hana ba sai na gaya maka ba wannan ma dai Allah ka yabe ni amma dai ka san ba komai a gurin da Allah kuma kai kana da shi kuma baka amfani da shi Allah Allah ka tumbudo ta inda muke zato da inda ba mu zato kuma Allah da wuri Allah ba sai na kai 70 60 ba Allah ba zai mun dadi ba Allah Allah ka bani ina da lafiya na ina da kuruciya na kuma ka bani imani Allah kudi kuma ka hada da imani da yarda Allah kuma kada ka wuce yadda zan gana shi ka gane ko inna Allah hakika Allah yarzuku yana ciyar da man yasha'u shi wanda ya ga dama ne ka gane karatu man yasha'u ara mai takaratu na rogo ma babu an ne can ya koshi ma ya zubar da kashin kuma ka gane sunan ki bane man yasha'u wanda ya ga dama amma ka hada ara rama da wancan ko ka tafiya wace to gani dama suke Allah kake mana amin Allah kake mana amin inna Allah yarzuqu man yasha gari sir ana ga maka da mun je wani gida a kudin nan matakala kawai da daga ne da kare da dariya ina bi shugaban kasa a baya matakala kawai nace a kafin da yanzu nan ni na karanta ai na san kasa dai nan kuma ka aje a yau ka za ka yi ne mu ma kai mana namu duk inda ka daga ba kauye kake duk inda ka daga wai sunan shi wannan da ka dole ko anan ne mura eh okada ina bi shugaban kasa wai hanyar gidan ma din zaka bi akwai inda daga shi sai bakin sa shugaban Abdul Salam ya biyo shi yana gaba da sai Nabi Abdul Salam sai ce hu nace mi wa ta ga lasu da wannan take bi sai Nabi Abdul Salam wannan ba ko kallon shi bai ba muka je kauyen su inda ya zauna ya kuje da sai shugaban kasa ya aje nashi ni ma fa zan na zauna yace yu nace yu ya shirye kayan duniya ya bashi kai mu'mini koma wurin Allah kai da Allah zai maka shi Allah zai maka shi ko bai kace mun tiko wa laka da azriya rabbuhu wa rabbi rabbi billadunka zuriyatahu tayyiba shiri shiri bakka da zuwa shiri a san mutane sakkwato da su ar daga Hausa ba kano ba Hausa bane ne ka tsani sakkwato su a Hausa yi ko tun dawo biyo yace hunalika wancan nan ka daga can ne kuma Zakariya ya hango wani haske da a Zakariya rabbahu sai ya roki ubangijinsa dama bai da da Allah na bada abinci ba a time din da ake ganin abincin ba to ai shi ma tsoho Allah zai iya bashi abincin da yake nema
yace kada rabbi ya allah habli min ladunka zuriya dima aban da zuriyatan ka kado kai ba amma ba tsarkake ce ba ni kudi halal ba ni kudi da zai amfani ka ba ni shekaru da zai amfani ga kare ne da lafiyar da zan bauta maka innaka kai allah sami'u du'a mai yawan jin addu'a aha فنادته الملائكة وهو طائر الذي بالحجاب أمر الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة الله مصدقا بكلمة من الله fana da mun mala'ika da sai mala'iku suka kira shi ko mala'ika ya kira shi mala'ika bai same shi wa huwa na'imun ba ya ka da ta laibu yace ha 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 wa huwa qa'imu hal yana tsaye wa huwa qa'imu yana tsaye yusalli yana sallah fil mihrab cikin masallaci na'am fil mihrab fil masjid ba zama shi na bacci ba duk yadda aka yi ne mu rage baccin ka domin muna da bacci a gaba don a je kabari bacci za a yi kai kuma kabarin ba wai ta kasa ba ta hannun mai kaya annallahu haqiqa allah yubashshiruka yana faranta mu arai bi haya ka samu ya haya allah la ilaha illa huwa alhayyu to ai sunan ne hayyu an bawa rayayye musaddiqa mai gaskanta da kalmati in dai kalma ne min Allah daga wurin Allah ya haye mu ba mu ma ba kalmati min Allah in dai kalma ce daga wurin Allah ya haye da shi mu mun yarda da shi wasayyidan ya haya shugaba wa hasuran an tsare shi ba laifi ba fasaran ka na ubanka mai kaiwa hasuran mai kankanin azzakari ba ban da fasaru wa hasuran Allah ya tsare haya ba shi ba barma wa nabiyan annabi ne yana salihin yana daga cikin mutanen kwarai ka rabbi mai rinuna Allah ina kuma na yarda da kai amma anna ya kuni li gulamun wani yaro ta kaka zai kasance kamar ni Zakariya ce ina kada wa adaba ragani ya ki bar girma ya kai mai iyaka kamar yanzu malam Ali ka bashi budurwa asha da ka bashi budurwa gara ka bashi miliyan 5 ya fara gani tuku ciwon kidan sai kushi ciwon bayan sai ya ci nama ya mulmule in ya taba su da daddare bayan ya sallah ce Allah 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 amma ka kawo budura duro mu da ka fara kawowa Allah shi mana biyan bukata yace wa qalba laka niyal kibaru girma ta kai ni iyaka wa mura'ati akira yace mata ta kuma ta zamo kirki a kiru kirgi ba ta haihu a to juya ta kirgin na haihuwa ne a kirgin bai haihuwa kirgin zai haihu ne ta bushe mutum ne ce babu haihuwa gare ta ni kuma wajen tsofa a tsoho a nan garin in an samu daya to na ɗaya ne ne sai da ta manabi da kyara babu magana haihuwa ba shi tare da Zakariya madan ma ba qala Allah ya fi qala qalu yace kadhalika Allah ya faru ma ya sha ba haka Allah yake ba da ma yake shi ka gama makarantar ka kai digiri ka koma sai da rike kai sakatar masu rike an kore ka kai sakatar waye ka kore ka ko ina an kore ka sai a zo zabi a ce sai kai ne sanata
kuma ka zama sadaka kuma da yake kai da riska da kai moto ka lullube ba a ganin ka wai kai baka son ka ga kowa Allah ya dine ma albarka ka komo inda kake banza a banza wai ka rike gidan ba don one seat any people za ka gani billahi ladi sai ka lalace ba talakawan suka ku to zo ka bude kawai ku gaisa gaisuwa mata da kai zo da ka bashi kudi ayi ka tsaya ku yi magana sai yanzu ka gaisa da sanata mai kai yanzu ka gaisa da sanata sai su ne sai da magani jiya mai jajjage shi ke nan hasalika fa Allah ma ya sha ai haka Allah ke aikata yadda ya dama ina so ka dawo yadda ya dama nan ka kula da shi hasalika fa Allah ma ya sha yanda ya dama haka yake yi nan dan a da ka zama da kai ka a lokacin sa saura daya to eh wannan su ne ni ma da zo karfin wajen malam Umar nan ina barin wasu kana baka tsaya aka san ni ba sun da yake karatu na wuri